Ku biyo da muje ɗakin amarya ta princess haɓa yan mata kayan zamani sun kawo ɗan gyara gida na kuyan marani ɗakin amarya mata ku biyo da muje siyayya ɗan gyara gida a guje kunya kicin ya kammala ba hamayya ku biyo da muje ɗakin amarya koda ta waje ɗakin amarya ta iske gari ɗakin amarya ku biyo da muje ɗakin amarya kaya da kicin ɗakin amarya kayan ɗaki na amara sun zo dispensa na ɗakin amarya blando na ɗakin amarya pasta ma na ɗakin amarya kwabin shi ma ɗakin amarya cakulan ku suna ɗakin amarya rolin ku akwai ɗakin amarya shogilas da akwai ɗakin amarya titin da akwai ɗakin amarya kawo kate ɗakin amarya kwalaban turare akwai ɗakin amarya kayan zamani ɗakin amarya kin tafi sai sun yi sauki macen da ta tabbata yar gata can zamu raka ta siyan kaya dan gyara gidajen zamani kicin ya haɗe haba yan mata ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni macen da ta tabbata yar gata ni za da raka ta siyan kaya don gyara gidajen zamani kicin haɗe haɓa yan mata ɗakin amarya in ta princess ya tabbata kun haɗa yan birni ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni iya amarya gwana yar zamani taka a gaban kowa kiran gwada takun kasaita kina a saman kowa an sai miki kayan zamani kin tabbata yar baiwa kaya na kicin ɗakin amarya aka sai miki kin wuce ke tsauni macen da ta tabbata yar gata can zamu raka ta siyan kaya dan gyara gidajen zamani kicin ya haɗe haba yan mata ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni bacin da ba a yi wasiyayya can ba dole ta ja baya aiko a kamanni za a rame ya shi da sitir baya kicin da ta sai tarin shirgi ba ta a sahun manya ko da girki da ɗayin tayi mai gidan ta ne mata gunguri macen da ta tabbata yar gata can zamu raka ta siyan kaya dan gyara gidajen zamani kicin ya haɗe haba yan mata ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni kayan samun katture sun wucewa ajin farko ɗakin amarya in ta firisa soda ta su tanunko kayan ɗaki na amare har kicin na kusin lego guda suke sun kere wa dubu kamshi kuma ya wuce ke karni macen da ta tabbata yar gata can zamu raka ta siyan kaya dan gyara gidajen zamani kicin ya haɗe haba yan mata ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni a zariya can suke karmi sake kayan su cikin sauki suna nan gab da su tambi gaban kamar je cikin shauki kasuwar mata sabon gari zariya a cikin sauki ɗakin amarya in ta princess yan bata da sai ido ya yi gani ɗakin amarya in ta princess sun tabbata kun haɗa yan birni macen da ta tabbata yar gata ni za da raga ta siyan kaya don gyara gidajen zamani kicin haɗe haɓa yan mata ɗakin amarya in ta princess ya tabbata kun haɗa yan birni ɗakin amarya namban mu ta WhatsApp 080869228